sani cewar wajibi ne ga kowane ɗalibi da yake son ya yi hidimar ƙasa wato NYSC sai an saka sunansa a JAMB matriculation list, ma'ana list ɗin ɗalibai da JAMB ta tabbatar sun samu gurbin karatu har sun fara karatu kuma suka kammala a jami'o'in da suka yi karatu. A yau zan nuna mana yadda za mu duba sunayenmu a wannan matriculation list ɗin don tabbatar da cewa muna ciki ko babu mu. Abu na farko da ɗalibi zai idan yana so ya duba zai shiga browser ɗinsa ta Chrome ko Firefox ko makamancin su. Abu mafi sauƙi kawai sai ya rubuta JAMB matriculation list, misali matriculation list, muna gani matriculation list. In ɗalibi ya rubuta matriculation list a takaice kawai zai kama shafin da shi ne efacility.jamb.gov.ng/check matriculation list. Haka ne sunan portal ɗin kamar yadda muke gani a nan wurin, daga nan sai ɗalibi ya taɓa. Bayan ya taɓa shafin zai kawo ɗalibi nan gurin. Browser ɗina tana desktop site ne saboda ɗalibai su fi gani. Sharaɗin zuwan sunan ɗalibi nan gun dai shine wajibi ne sai ya cire admission letter ɗinsa ta makaranta daga shafin nan na JAMB, sannan ya cire da result ɗinsa original JAMB result, sannan kuma ya je ya yi screening a makarantar da ya samu admission kafin sunansa ya shigo nan gun. Daga nan ɗalibi zai zo sai ya zaɓi sunan shekaran da ya jarabawarsa ta JAMB, misali mu ce 2021. Bayan ɗalibi ya danna wannan sai ya zo gun JAMB registration number sai ya rubuta registration number ɗinsa ta JAMB kamar haka inda kuke gani mun rubuta. Sai ɗalibi ya zo ya danna fetch my details. In ya danna fetch my details to muna jira mu ga bayanan. To za ku ga cewa gashi nan ya rubuta your personal admission, gashi nan course institution is Mai Tamasile University Kano State, course computer science, gashi nan sunan ɗalibi Fanda Muftahu Ahmad, status congratulations you are on matriculation list, ma'ana muna cikin wannan list. So in ɗalibi yana ciki zai gani, ina baya ciki zai gani, kuma wajibi ne sai ya kasance a cikin wannan list kafin ya iya cika NYSC. Muna godiya bisa bibiyar mu da ake, a cigaba da kasancewa da ni Muftahu Ahmad Fanda. Na gode sosai, na gode.